Rufai da gimbiya autar mata, inda ke ba za na yi kuka ba, ni ma ke na baiwa amana ta, ni da shi wanne zaki zaba. Na sani da so shi maraya ne, yanzu gashi har na goya shi, babu tausayi so ya kama ni, ya saka ni can a cikin yashi. Igiya ta so ta daure ni, da kaɗan nake iya numfashi. Rufai da ke na baso har yarda, kuma ban zata ya da aboki daga ta kasancewa. Rufai da ke na baso har yarda, ita ce mu kullum ruhi na, kuma ba ta yi mun kuskuren da. Na daɗe ina ta kwatanta maken hali da tsarin Rufai da, yanzu kuma wai ita kake so, me yasa hakan ban gane kai aboki nan tsaya fa ka saurara, ni da kai ba na so mi daru. Ka sani komai daga Allah ne, tallaya na ba haka zai faru. Ni ganin da nai muke raye ta, sai ta dau guda in mun jeru. In ta ce ni kai sai ka cutu, in ta ce kai ni rai ba zan ba. Na fahimci ba ka san sulhu, tun da ni na faro kaunar ta. Komai take bukata zan bata, tun da ni na bata amana ta. Aboki in kana yin wasa ne, ya ishe ka dan na gigita. Kan Rufai da ban tsoron zagi, ko kasi da ni ban birge ba. Waya kake batun zama wasa, ga ido na ma har yayo ja. Idan na ce ma nai da can baby, sai ka ce da ita ku kai maja. To in faɗa mani dai mun yi gamo da ita, sanda na ke sileja. Ni kuma a bikina abokina, muka yi gamo a cikin neja. Ka bar mini Rufai da abokina, bai kama da ita kayo zaɓa. Ni kuma ita ce hasken raina, dan kamar da ba zan samu ba. Kai ne ka ce da ni komai rinsi, ni da kai faɗa ba za mu yi ba. Amma aboki ka san dai cewa, so a yanzu bai san wannan ba. Tunda haka ne ni na bar ma, amma kai na sai na yi shekewa. A'a zo aboki ka aure ta, yanzu ne jaza na yi komai.